Gujara, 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 yan kasuwa Gujara, yan kasuwa Gujara. Young AB, Arewa Hero. Baki abin magana. Yan kasuwa ku gyara ku daina sa ana ganin laifin shugabanni. Talaka na wahala yana ganin mulkin gaba bu daɗi har a anguwanni. Yan kasuwa ku gyara ku daina sa ana ganin laifin shugabanni. Talaka na wahala yana ganin mulkin gaba bu daɗi har a anguwanni. Ina fito da zafi zan yi babban magana mana, abinda za a yi shi kawai a gama mana. Ku daina sa talaka a cikin bakin duhu mana, ina da hujja in kana so ka ji waka mana. Babban bakin cikin da an taba ku sai ku hasala, a maimakon idan kun ji shi sai ku duba matsala. Ci gaba kuke kuna ta hura wuta kan dala, abubuwan da ke da sauki duk kun bi kun girmama shi. Haba dai shugabanni so kuke ku bani haushi, talaka wahala na zabe ko za a tsorata shi. Ya kula da damuwan ku ko ba kwa kula da tashi, kullun sai karban haraji ba ranan da kuke fashi. Malaman kasar mu kun siya su da albashi, wai yaushe kasar Najeriya mu za ta fita kunci. Kullum baya muke dubi dan mun san an yi halacci, musamman yan kasuwan da ke aiki akan abinci. Yan kasuwa ku gyara ku daina sa ana ganin laifin shugabanni. Talaka na wahala yana ganin mulkin gaba bu daɗi har a anguwanni. Yan kasuwa ku gyara ku daina sa ana ganin laifin shugabanni. Talaka na wahala yana ganin mulkin gaba bu daɗi har a anguwanni. Idan kuna da tunani ku duba sassala mana, ku duba kasuwan da ake yi a baya can mana. Ribobi ne dan kaɗan suke ta albarka mana, ku daina sa mugunta dan tuwon ku na gobe mana. Ana ta sara sai a duba bakin gatari mana, ina faɗa ne don kula da gobe lahira mana. A daina toye ma'auni a gyara ayyuka mana, ina da yakinin ai za a gyara ayyuka mana. Ku daina biye wa shari na wanga duniya mana, ina da manufa shawara ta gare ku shine, kar ku gana yi magana sai ku ɗau hakan fi shine. Kar ku manta fa ubangiji ya muku arziki ne, yau idan ya baka kai ne gobe dai akan wani ne. Tausayawa rayuwa akan waɗanda babu shine, wani in akwai abin siya wani ko babu shine. Shugaba ka duba matsalar cikin ƙasar ka shine. Yan kasuwa ku gyara ku daina sa ana ganin laifin shugabanni. Talaka na wahala yana ganin mulkin gaba bu daɗi har a anguwanni. Yan kasuwa ku gyara ku daina sa ana ganin laifin shugabanni. Talaka na wahala yana ganin mulkin gaba bu daɗi har a anguwanni. An yi tunanin a samu sauki kan abinci tun da shugaba ya sa a ransa zai mana adalci, sai ku ɗauki kiyayya ku sa a dukiyan talauci. Ai shugabanni ai kuma da naku laifukan ku, haba dai ku tausayawa wanda ke aiki kasan ku. Ai kuna da hanyoyi na tallafawa na kasan ku, ba wai sai sun bi suna ta juye-juye ba akan kuɗin ku. In tallafi ne ku sauke farashi akan abinci, inda dama ya kamata dai ku kwato mishi yanci. Ba ku tunanin a samu masu raunin zuciya ne, imani a zuciyar shi wata ranko babu shine. Kun ga na sama da mu ku daina ɓata tarbiyyar mu. Yan kasuwa ku gyara, talaka kuma ku gyara, shugabanni ku gyara, kowa da kowa ya gyara, maza mata ku gyara, yan uwana ma ku gyara. Ai ni ne AB Hero, jeta ne cikin gari na. Yan kasuwa ku gyara ku daina sa ana ganin laifin shugabanni. Talaka na wahala yana ganin mulkin gaba bu daɗi har a anguwanni. Yan kasuwa ku gyara ku daina sa ana ganin laifin shugabanni. Talaka na wahala yana ganin mulkin gaba bu daɗi har a anguwanni. Mixed by Casey.